Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umma Kulsum kamar yadda kuka sani. A yau za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai iya promoting page ɗin shi akan Facebook, ko yadda za ka iya tallata pejinka na ainihin sana'a zuwa ga mutanen da ba sa following ɗinka, ko kuma ba contact ɗinka ba ne, ko kuma ba friends ɗinka ba ne. Ku biyo ni. Da farko mutum zai je ya buɗe wato manhajar shi ta Facebook ko application ɗin Facebook wanda ya buɗe account ɗin shi da shi, ko wanda yake da sunan shi a kai. Yanzu tunda mun riga mun buɗe page ɗinmu, za mu koma ta kan profile ɗinmu domin mu shiga page ɗin da muke so mu promoting. A nan muna so mu promoting men materials ne, saboda haka sai mu zo kan shi sai mu clicking. Idan mun yi clicking zai ba mu dama mu switching zuwa kai. Kun gani automatically ya riga ya kawo ni kan page na. Gashi nan kun gani na riga na ɗaɗɗora misalin abubuwan da nake so a kai. To amma da yake muna so ne gaba ɗaya mu je mu yi abin da ya shafi promoting page ɗin, za mu iya komawa da baya mu je mu switching mu koma kan pejin gaba ɗaya. Misali za mu zo nan ne mu clicking a kai, sai mu zo mu duba wanne ne shafin da muke so mu yi amfani da shi, sai mu dawo kan shi. Gashi nan yana switching, ko kuma yana canzawa daga shafi na personal wanda nake amfani da shi zuwa kan wanda nake saida kayan maza a kai. Saboda haka sai mu scrolling ƙasa mu zo nan daidai inda aka sa add center. Gashi nan add center, AD center. A nan ne za mu iya mu tallata shafinmu na Facebook, ko kuma pejinmu na Facebook da muke saida kaya a kai. Sai ka shiga cikin add center. Kana shiga zai kawo ka shafi kamar haka. Idan lokacin ka ne na farko zai ce maka please review our non-discrimination policy. Wato ka ba su shaidar cewa ba za ka ci mutuncin kowa ba ko ka wulaƙanta wani ba a shafinka. Sai ka zo kan review sai ka danna. Gashi nan yana tambayar ka. Gashi nan duk bayanan da suke kan policy ɗinsu da abin da suke so su yi. In ka karanta ka gama, in ka yarda da ka gamsu da bayanin da suka yi, sai ka zo ka nan ƙarshe ka saka I accept. Gashi nan zai maido ka baya, zai nuna maka yanda za ka yi option ɗin da za ka bi ka wato ainihin promoting page ɗinka. Misali yanzu gashi nan in ka duba akwai post na farko kenan. Gashi nan kuma inda za ka yi automatic post, sannan in ka je ka ƙasa gashi nan sauran options da yawa. Nan in ka zo gashi nan na uku a section ɗin na biyu shine promote your page. Yanzu sai mu shiga promote your page domin mu je mu samu mu tallata hajarmu. Gashi nan yana tambaya ta special ad category, ads about credit, employment, house or social issues, election or politics. Mu kuma ba wannan ba ne ya shafe mu ba. Ba a talla aiki zamu ba, ba na siyan gida ba ko na siyasa. Muna so ne mu tallata hajarmu da suke kai. To yanzu sai aka ce audience, wato waɗanda kake so tallata jikansu, suwa kake targeting, suwa kake so su gani. People you choose through targeting. Wane irin mutane kake so da su zo su gani. Gashi nan sai suka ce misali sun zaɓan maka location living in Nigeria, Kano. Gashi nan plus 10 more. Sun zaɓan maka Kano state, sannan sun zaɓan maka shekaru misalin shekara 18 zuwa shekara 65. Idan bai maka ba za ka iya zuwa nan ka duba, ka shiga gurin edit domin ka zaɓi wane mutanen ne kake so su gani, 'yan shekaru nawa ne da kuma 'yan wane gari ne. Gashi nan kun gani sun saka region da address, location kaga Kano. Za ka iya canzawa ka saka wani garin misali. Sai kai typing sunan garin da kake so. Characteristics, add interest ko? Gashi nan demographic interest or behaviors. Gashi nan sai ka zo ka zaɓa wani irin mutane ne kake so su gani. Sai ka cike abin da kake so a gurin. Sai gashi nan shekaru daga 18 zuwa 65. A nan sai suka ce gender, all gender, wato maza da mata. A'a maza ka fi so su gani, a'a mata ka fi so su gani. Kamar yanzu tun da kayan maza ne sai in ce men, in zaɓi men. Saboda maza su dinga gani. Gashi nan sun ce min your audience is defined. Gashi nan sun ce min estimated audience ina, wato ainihin mutanen da za su iya ganin tallar mutum 1,300,000 ne zuwa mutum 1,150,000. Saboda haka na gama zaɓar mutanen da nake so su gani, na yi editing sai in sa save audience. Yanzu gashi nan ya dawo ya canza min
ya sa min maza nake so in shekara 18 zuwa 65 su gani. Gashi nan sai kuma ɓangaren kuɗi. A nan sai suka sa daily budget. Gashi nan US, Nigeria, country da currency. Da yake ni 'yan Nigeria ce sai suka sa min shi gashi nan in naira. Gashi nan akwai na naira 500 kullum. Idan na saka naira 500 kullum zan yi mutane 542 zuwa 100 zuwa 1,600 za su iya gani. Idan na sa na 700 daga mutum 780 zuwa mutum 2,300. Idan na sa 1,800 daga mutum 2,000 zuwa mutum 5,000. Sai in zaɓa wanne ne zan iya biya. Na 500 kullum ne, na 700 ne kullum ko kuma na 1,800 ne. Sai in zaɓa. Idan kuma na ga duk bai min ba, sai in zo nan gashi nan akwai choose your own. Sai in zaɓi tsarin da nake so da nawa nake so in biya. Sai in saka. Ka gani automatically ni sun zaɓan min na tsakiyan wato na 700. Amma misalin ba zan iya biyan 700 ba, zan iya cewa to a sa min na 500 kullum. Gashi nan. Na mai da shi na 500 kullum. Sannan sai in zo in gani. Nan gaba an sa min schedule and duration. Ran yaushe nake so ya fara. Kun gani sun automatically sun sa min ran talata tunda yau muna talata ne. In kuma ba rana kake so ya fara ba za ka iya zuwa ka canza ka danna a kai zai kawo ka kalanda sai ka zaɓi ranar da kake so sai ka sa OK. Ƙarfe nawa kake so ya fara, yanzu kake so ya fara, kun ga sun sa min start now. Kenan lokacin yanzu. In kuma ba na son yanzu sai in danna sai kai ni kan agogo sai in zaɓi ƙarfe nawa nake so ya fara. Sai in sa OK shi ma. Sannan kuma a nan gashi nan sun ce min kwana 5 sun zaɓan min kwana 5. Idan ba na son na kwana 5 kwana nawa nake so sai in rage. Kwana 2 nake so, kwana 1 nake so, a'a gashi nan. In kuma ba na so in ja layin zan iya zuwa a nan in sa haka. Sai ba ni dama in cire in sa na kwana 1, in goge in sa na kwana 2 ko dai duk na yawan kwanakin da nake so. Gashi nan sun ce suna gaya min tallata za su min ta kwana 2 kuma za su bani zan biya su naira 1,000 kuɗin talla. Amma yanda za su batar min kullum ya danganta. Za su iya batar da 400 a ranar farko su batar da 600 a rana ta biyu ko kuma daidai yanda ya kama. Sai kuma nan aka ce payment method, add payment method. Gashi nan sunana da wasu nambobi haka kamar identification ne. Sai ka sa add payment method sai ka je ka gurin biyan kuɗi. Ta yaya kake so ka biya kuɗi. Yanzu gashi nan sun ce min location ɗina da country ɗina region Nigeria ne. Gashi nan in kai ba ɗan Nigeria bane sai ka shiga ka sake garinku inda kake so. Gashi nan currency naira ne na Nigeria. Time zone na Africa na Lagos suka ɗauka. Sai ka sa next in wannan duk daidai ne. In kuma ba na ƙasar ku bane sai ka canza ka sa na ƙasar ku. Gashi nan sai mun zo guri na gaba. Business and tax information. Wannan ba dole ba ne in baka da business ko tax information musamman masu ƙananan businesses. Gashi nan sai suka ce debit or credit card wanne kake so ka yi amfani da shi gurin biya. Gashi nan sun zaɓan mun kun gani. Naira payment with Mastercard ko Visa card wanne nake so in yi amfani da shi. Idan na farko ne sai in bar shi. Idan na biyu ne sai in zo in sa na biyu. Sai in zaɓa. Sai in ce I have an add credit to claim. Wato kana da an baka kyautar add credit wato Facebook sun baka kyautar abin talla ne da zaka yi. In kana da shi sai ka sa yes. In kuma baka da shi sai ka bar gurin empty musamman da yake na farko ne yawancin mutane ba su da shi. Da kun gani na riga na zaɓa sai in saka next. Gashi nan sun ce min suna buƙatar wasu ƙarin bayanai. Gashi nan VAT ID. Idan ina da VAT ID sai in sa. To ni kuma bani da VAT ID. Na san da yawan mu bamu da shi. Sai kai skipping kawai ya kai ka mataki na gaba. Gashi nan sun ce you have a total amount of 4,500 in prepaid funds. Suna gaya min kenan cewa ina da wani kuɗi na naira 4,500 prepaid.
gashi nan network ɗinmu yana ɗan nauyi. To yanzu gashi nan ya kai mu abu na gaba. Gashi nan sun ce, kun gani abin da suka ce, please click continue to complete your Naira payment with PayU. Please note that the payment page will open on a new window and it closes automatically. Wato suna bayanin min yanda abin zai ci gaba kenan. Kun gani kuma ga option ɗin continue. Sai in shiga option ɗin continue domin ya kai ni inda zan biya kuɗina. Gashi nan ya buɗe amount due Naira 4,500. Gashi nan da kati nake so in biya sai in sa misali da kati nake so in biya. Me card number ta? A nan sai ka kawo card number ka. Ka ɗauko number katin ka sai ka saka number katin taka. Misali. Gashi nan sai ka sa sunan mai katin. Sunan katin ka ne? A'a katin wani ne? Sai ka saka sunan. Sai gashi nan sai suka ce suka tambaye ka suka ce wane wata ne zai lalace katin ko zai expire. Sai ka saka musu wace shekarar ce. Sai ka saka musu shekarar da zai expire. Kun gani yanzu da yake ni nawa ya expire wanda na saka gashi nan sun ce min we notice your card has been expired. Sai ka sa CVV number. Wannan nambobin guda 3 da suke bayan katin. Sai ka je ka koma ya suke dai sai ka saka su guda 3 ne su. Sai ka saka gashi nan pay. Amma zan ba ku shawara da kar ku sake ku yi saving katin ku akan kar ku sake ku yi saving katin ku akan browser ko akan abin nan yanda ya kama dai. Misali yanzu tunda nawa ba zai yi ba, zan iya komawa da baya in ƙarasa muku. Wannan dai shine misalin yanda ake biyan kuɗi wato na talla a cikin Facebook ko kuma kuɗi inda zaka sa ka biya domin a tallata maka hajarka. Idan duk ka ƙare wannan ka biya, ka gama abin da ya kama, sai ka zo ka nan ƙarshe sai ka saka promote page ka danna. Kana dannawa tallarka za ta tafi. Za su nuna maka cewar tallarka ta fara kuma ga lokaci yayi. Kuma idan lokaci ya kai da aka gama za su turo maka saƙon cewa tallarka ta gamu. Da haka ne muka kawo ƙarshen bidiyon mu na yau. Muna fatan za ku je ku gwada ku gani yanda za ku tallata hajarku. Kuma za ku iya duba abin da ya faru a kan shafinku. Ya tallarku ta je mutum nawa kuka samu kuka tarar ko mutum nawa ne suka samu suka duba wato ainihin wannan shafi naku ko suka ma'amalance shi ko suka turo muku saƙo a cikin insight ɗinku. Wanda wannan abu ne da za mu yi bayani nan gaba. Mu haɗu a kashi na gaba.